so shehu aka ce min ba na san ka shugaba, na rike san ka duk wuya duk sanani ni dai ba zan sake ba. San marhama wajibi ne a guna ban ga tamkarsa ba, babu kamar sani a guna dan ya so ka dan ami. Ciwon san ka zai kashe ni, so annabi gani nan a rabe, ruhina da zuciya Ahmadu kullum kai suke yaba. Ahmad bata yi karka damu, duk mai san ubangidanmu da annabi da garkuwarmu, da Fatima ta mu rayuwarmu, da Barhama Gausu zamaninmu, da Baba Fituhi shayabanmu, ni ina kaunar su da